Kana tare da kafar MB Africa Media ne akan Facebook, WhatsApp da kuma YouTube. Yanzu lokaci ne na gabatar da shirin tafiya mabuɗin ilimi tare da ni Mamman Biniya Yakuba Awashe. A wannan karon muna tare ne da Malam Ibrahim na Bunu na asalin Nijar, mazaunin ƙasar Cote d'Ivoire. Duk da na ambaci sunanka, za ka iya sake gabatar da kanka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni dai sunana Malam Ibrahim na Bunu. Shi ne sunana, ne mutumin Agadez ne. Agadez aka haife ni kuma Agadez nake da zama. A gaskiya a rayuwa ni dai mafatauci ne. Farkon bulaguro na tafi Libi. Na je Libi na yi shekaru da dama kuma na zo Algeria. Abu da kai ni Cote d'Ivoire. Akwai wata tafiya da muka yi sai Allah ya zama mu, Allah ya kaddarta za mu aiki can kuma za mu zama waje, amma mun je ba da nufin mu zauna ba ko mu yi aiki. To sai yanayi ya canza, ka san kana taka Allah ta shi, kuma inda Allah ya yi rabanka sai ka je ka tar da shi insha Allah. Lokacin da muka je Cote d'Ivoire ba da niyyar mu je mu yi aiki ba, muka je Cote d'Ivoire mun je ne a wata tahiya daban. To sai aka yi corona, aka lilike iyakoki, kenan zama ya kama mu. To cikin wannan zaman da muke na samu kamar wata guda muna zaman banza, muna jira a buɗe, hayya ba a buɗe ba. To sai na ce tunda Allah ya sa ina da sana'a, kamar gara in kama sana'a. To sai na kama sana'ata da ɗinki a nan Cote d'Ivoire. Kuma sana'ata ɗinkin tela nake yi na maza da na mata. Me ya fi jan hankalinka a ƙasar Cote d'Ivoire? To a gaskiya a Cote d'Ivoire abin da ya sha hankali na a Cote d'Ivoire, kuma abin da ya burge ni cikin ta, abin da na gano ɗiyan ƙasar suke son ƙasar kuma suna kishin ƙasar. Saboda ɗan Cote d'Ivoire iya ce maka shi ɗan Cote d'Ivoire ne, to kamar wani mutum ne na musamman a duniya yake nuna maka. Shi iya ce maka shi Ivorian ne, kamar yana nuna maka kamar shi wani mutum ne ma aka yi wani musamman, kamar yana kishin ƙasa ta kuma yana son ƙasa ta kamar sosai. To wannan abubuwan kamar su ne suka burge ni, kamar game da zamantakewa su mutanen ƙasar. Kamar saɓanin wa'ansu lokuta da suka wuce, kamar saɓanin ƙasa ta Nijar. Lalle 'yan Nijar mutum ne mai mutunci kuma mutum ne mai karama kamar a duniya gaba ɗaya, kuma mutum ne wanda ya san ciwon kai ne shi da kanshi. Amma mu 'yan Nijar muna son Nijar kuma muna kishin Nijar, amma shugabannin Nijar tun daga na farko har zuwa yau su ne abba su san talakan Nijar kuma ba su kishin talakan Nijar. To ni shi ne babban abin da kamar ciwo. Ko akwai wani bambanci yanayin rayuwa haka tsakanin jamhuriyar Nijar da Cote d'Ivoire? A gaskiya kamar bambancin Nijar da Cote d'Ivoire daman dole ne, kamar al'adunmu sai sun bambanta, saboda addinanmu ma suka bambanta, bale al'adunmu. Saboda ita Cote d'Ivoire ƙasa ce mai fuska biyu, akwai musulmi cikinta kuma akwai wanda ba musulmi ba kamar cikinta, kenan dole ne al'adu da nasu su bambanta. Farafar kamar da Nijar ƙasan musulmi ce kamar gaba ɗaya, saboda wani a ce kashi 100 ba 10 ko 100 ba ɗaya musulmi a Nijar musulmi ne kafikinsu gaba ɗaya. Saboda haka nan al'adunmu da nasu ba yiwuwa kamar su ɗaya. Lalle ba yiwuwa su ɗaya, saboda al'adu na Nijar gaskiya kamar bin gama kamar da ƙasar da za a kamanta su ba kusan ga. Kamar a ce kamar sai dai kai a yi koyi da Nijar inda wurin tabi'u ne da al'adu da sani ya kamata da tausaya mu juna da zumunci. To a gaskiya ita Nijar kamar tana da wannan abu da ita kamata a yi koyi.
Har yanzu muna cikin shirin tafiya mabuɗin ilimi ne da ke zo muku daga kafar MB Africa Media. Idan Allah ya yi komawarka gida Niger, me za ka yi tunawa da shi a nan ƙasar Cote d'Ivoire? A gaskiya abubuwan da kamar ba za ni mancewa ba kamar da su zaman da na yi Cote d'Ivoire, na zauna da mutane na kirki, mutane masu amana waɗanda ɗiyan Niger ne, ba ɗiyan uwana ba ne na shiri, amma mun yi zamantakewa ta zumunci kamar mun fito ciki ɗaya. To kaga abin da ba za ni iya mancewa ba. Na musu alheri, sun mana alheri, wanda gaskiya su ba za su mance ni ba, ni ba za ni mance su ba. Shi ne abin da na gani a Cote d'Ivoire. Ka gani 'yan Niger ne, su ɗiyan Niger ne. Gaskiya na ji daɗin zama da su, ko kuma in ce maka ma ina kan jin daɗin zama da su. Fi sabilillahi. Gaskiya babu damuwa ko guda. Wani kira gare ka zuwa ga 'yan Niger musamman ma matasa? Gaskiya kira da nake da al'umma kamar gaba ɗayansu, ubangiji Allah ya bada zaman lafiya ko ma ina mutum yake. Kuma ina kira kamar da ɗiyan Niger gaba ɗayansu, kamar su yi kishin ƙasarsu, kuma samari matasa. Ina fatar duk inda matashi yake da masana'a ta yi, ko aikin hannu ko kasuwa, kan mutum yarda ya zamana kamar baya aikin komi. Kuma ka yarda ka mai da hankalinka ka dogara da sai gwamnati ya maka, ka tashi kai kama shikinka da kanka, sai gwamnati ya kama maka ko kuma wani ɗan uwanka ya kama maka. Amma dai ni kiran da nake da matasa, wallahi su nemi sana'a, su nemi aiki, shine gaskiya. Saboda aiki shine gimshikin rayuwa. Duk mutumin da bai neman makanshi aiki ba, to wallahi rayuwar shi za ta kaskanta. Kuma wannan ƙasashe ma da ka ga suna bisa hanyar ci gaba, ba wani abu ne yasa suka ci gaba, mutanen su an ma'aikata kamar aiki su. Yanzu za ka iya yin gaishe-gaishe da kuma yin bayaninka na ƙarshe a cikin wannan tattaunawa da kafar MB Africa Media. Bayan dubin gaisuwa da fatan alheri daga duk mutumin da na sani wanda ke faɗin duniya, ga ina gaida shi. Sa'annan a can Cote d'Ivoire ina gaida Adamu, ina gaida Sa'idu, ina gaida Bano, ina gaida Abubakar, ina gaida dai sauran jama'a duka gaba ɗaya, ina gaida Musa, ina gaida Usman. Duka wannan abokaina ne, abokan sana'a ne. Ina gaida Malam Yakubu, dukansu muna zaman lahiya, muna zaman kirki tsakaninmu da su, sai addu'a. To lalle magana ta ƙarshe, abu da nake fata ubangiji Allah ya cika mu da imani. Allah ubangiji ya sa annabi ne mai ceton mu. To shikenan, mun zo ƙarshen shirin tafiya mabuɗin ilimi na wannan karan. A madadin bakon namu Ibrahim na Bunu, ni jagoran shirin Mamman Biniya Yakubu Awashe ke muku sallama.